Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Masu sauraro barkanmu da sake saduwa tare da ku Umar Muhammad daga Tech Hausa TV. To yau za mu kalla yadda ake yin poster kamar na film kuma musamman irin na kannywood a tare da ko kuma ce a cikin manhajar nan ta Picsart ba tare da ɓata lokaci ba kuma ba zai ɗau lokaci sosai ba amma kuma zai burge kuma zai ƙayatar kamar da na kannywood yake yi. Yayin da kuma nan gaba za mu zo mu kawo muku irin na Bollywood da Hollywood. Mun gode, sai ku biyo mu cikin bidiyo idan ya burge ku, dan Allah kuma na like a share bidiyon mu sannan subscribing dan dama ba subscribe ba. To da farko ina so zan baku workflow saboda za mu saving time, saboda wannan tutorial ne da zai ɗan yi tsawo kuma abin da yasa za mu bar shi tsawo saboda shine na farko irin shi. To don haka zan baku workflow din shine da zarar mun shigo cikin Picsart namu za mu je kan draw ne wurin da ake amfani da layers, sai mu create layers da yawa. To akan kowane layer dama waɗannan hotunan da za mu yi amfani da su a poster na riga na yi cutting out nasu, suna nan duka cikin sticker mu. To a cikin wannan layers da muka create ne za mu rika sa hoto ɗaya, mu sake sa wani hoton akan wani, mu sake sa wani hoton akan wani, haka za a ta sa hotunan. Ana rage opacity wani yadda ake so, wato opacity kamar hasken shi kenan. Idan an gama kuma sai a je wurin a koma baya wurin edit kenan, a rubuta wannan rubutun da kuka gani. To da farko software ne da gaskiya sun yi kokari sosai, gashi karami amma kusan ba abin da baya yi ba. To idan ka shigo cikin Picsart naka sai ka danna wannan plus wato create new kenan. To kamar yadda kuka sani za mu ɗauki background kuwa ina ga za mu je wurin canvas ne, saboda kun san kowane poster da size na shi. Idan ka zo nan wurin canvas shine zai baka daman ka ɗauki size na ko paper ko hoto ko wani abu wanda kake so ka yi amfani da shi. To kun ga za mu yi amfani da wannan tunda poster galibi portrait ne, haka tsaye yake ba landscape a kwance ba. Sai mu zo nan sai mu canja background na ainihin shi layer ƙasa kenan, so abin da kake so poster kai zama. Kun ga mu za mu zaɓa something that is somehow pink. Idan ka zaɓa sai ka danna wannan OK kenan. To kun ga layer mu a sama wanda is empty ko kuma mu ce transparent, muna kan shi ne amma muna iya hango ƙasa ko. Idan kun fahimci layer kenan za mu ƙara ɗaya, mu ƙara ɗaya, mu sake ƙarawa, guda sun zama uku kenan ko. To sai mu hau kan na ƙasa mu sa wannan wurin sticker kenan, sai mu je cut out, ga hotunan mu anan sai mu ɗauko na farko. Kun gani idan ba ka ajiye hoton ba zai nuna akan layer ba, sai ka ajiye shi kafin zai nuna akan layer. Sai ka je, kun san kowanne da inda kake so ka ajiye shi, sai ka je ka ajiye shi. Wannan ina so zan ajiye shi a tsakiya. To bayan ka ajiye shi kuma za mu je kan layer na gaba ne, mu adin hoto wanda zai zama a gefen shi. Idan hotunan suka kwanta maka da yadda ka arrange nasu, to kana iya majin layer ka haɗa su wuri ɗaya sai su zama sun sharing same properties. Idan ka kashe ɗaya dukan su za su kashu kenan, ko kuma ce in ka haɗa guda biyu to in ka kai da kanka za ga sun haɗu, to in ka kashe su za ka ga dukan ne suka haɗu. Amma yanzu yadda muke sa wannan a different layers ne, ba a layer ɗaya muke sa su ba waɗannan hotunan. To kun ga wannan hoton saboda gefen shi ya yi straight ne hakan nan, shi yasa za mu so mu maida shi baya wato ƙasa kenan, ko ba haka ba. Saboda wannan hoton mai baƙin kayan sai ya rufe gefen da ya yi straight ɗin nan, saboda ba ma so ya yi haka. Kun gani? To kun ga yanzu ya ɓoyu kenan. Shi ma kan shi wannan hoto na gaba mai baƙin kayan daga nan gefen shi ya ɗanci, amma yanzu za mu je layer na sama ne mu sa hoton mu na uku, kasancewa hoto guda uku ne muke da su dama a sama. Kun gani? To shi ma wannan ɗin dai gefen shi daga dama ya ɗanci, ya yi irin straight ɗin nan wanda ba a cika so yana kasancewa haka ba. Hakan na faruwa ne idan aka ɗauki hoto ba tare da kyamaran ta covering mutum gaba ɗaya ba. To kun ga shi ma dai an ɓoye shi, tunda shi wannan na baƙin kayan shi muke so ya kasance a gaba, kuma kusan shi ne edges na hoton shi fi kyau. To kun san dama akwai draw, waɗannan tools da muke ce musu draw ɗin nan ana amfani da su domin a yi zane
To amma ba iya zane ba, hatta in zaka yi shara, zaka yi erasing ko cleaning, zaka iya amfani da su sai zama cleaner ya dauki shape nasu. Kun ga yanzu muna kan cleaner mu, amma kafin mu wannan yanzu mun margin layers din ne. Mun margin layer sama zamu hada su gaba ɗaya. Kun gani sun zama guda uku. Yanzu in ka kashe su, yanzu suna layer ɗaya ne, in ka kashe su ɗaya duka za su mutu. To yanzu mun hau kan eraser zamu dauki shape, wannan shape mai kaman cycle amma stroke ba fill ba, zamu ajiye shi. Kun ga yanzu ya zama cleaner kenan, a maimakon ya zama kallo sai mu juya shi. Ka bai kyau, bari in sake. Yawwa, to kun gani zamu ajiye shi yadda ranka yake so sai ka ajiye shi. Cleaner ne kar ku manta, amma kuma draw ne, mun yi amfani da wannan draw din yayin da shi kuma wannan yana kan cleaner mu. To kun ga dalilin yin hakan din mu samu dama mu share hoton ne daga ƙasa da kyau, yayin da kuma daga tsakiyan zai dauki shape mai kyau. Yanzu sai mu sa normal cleaner abun mu ƙara size sai mu fara aiki. To kun gani zamu transforming nashi, mu dan ƙara size nashi da muke so. Daga nan kuma zamu ce mishi bye bye sai mu creating wani sabon layer wanda zamu ƙara hotunan mu akai. Amma muna iya dawowa kuma anjima mu dan adjusting nashi. Kun san ba mu san yadda na ƙasan za su kasance ba, sai mu je zuwa har yanzu. Kun ga yanzu layer mu biyu ne, daga na background sai na wannan mutane uku wanda da sun kasance layer ne mai zaman kansu amma aka hada su. Bari mu karo layers saboda hotunan suna da yawa. Photo kenan, mu adding wani hoto. To wannan hotona ne da Abubakar Sadiq. Za mu zo mu sanya shi ma daga ƙasa. Kun ga su waɗannan wanda nake sawa ƙasa ban cutting out nasu ba, dan haka sun zo da background nasu. Amma kamar wannan na guda uku da muka yi da su a sama, kun ga an cire musu background. So shi ma ya depend da abin da kake so ne, amma galibi cire background in yafi, musamman ana saman in yaso sai ka sa musu wani background ya zama background nasu guda ɗaya ne. Su ana saman kenan, su na ƙasan za su nuna kamar wani event ne daga cikin film ɗin. An fahimta ko? To mun mai da shi, mun rage opacity shi, mun canja layer style ɗin. Mun canja layer style namu. To sai mu zo layer sama mu ƙara hoto. Don wasu za mu riga ƙara hoto. Hotunan mu sai mun sa hoto su za mu ƙara wani hoto yanzu. Za mu ƙara hoto, bari mu duba. To ga wani hoto shi ma nan za mu yi ƙoƙari mu rage shi sai mu ɗora shi. To shi ma za mu canja layer style nashi, mu mai da shi overlay. Gani yadda muka mai da wancan ma overlay layer style kenan. Daga nan kuma za mu zo mu sa hotonmu na tsakiya wanda ya kasance yana da girma kuma sticker ne, mun riga mun cire musu background. So adding nashi kawai za mu yi. Za mu adding nashi. To kun ga poster mu ne yana kan fita ko ba haka ba? To wannan shi ne. To gaskiya za mu ɗan yi sauri a cikin aikin sai ku tarar da mu a gaba. To kun gani mun yi abin da muka yi. Yanzu kuma za mu adding hazo a sama.
saman odo. Kun ga layer mun aje shi a ƙasa, wato zai zo ƙasan hotunan kenan. To za mu ɗora shi a bayan waɗannan aktoci guda uku nan ne. Za mu sa shi a wurin, amma shi ma ɗin za mu so mu ɗan kaman blending nashi. Kana iya barin shi hakan in ka so, to amma mu ba haka za mu bar shi ba, za mu making nashi wato ya koma lighten kenan. To yayin da ka zo nan aikin ka, sai ka danna arrow na sama domin mu koma can baya wajen editing, wurin da dama daga nan muka taho nan draw kenan. To kun ga mun zo nan wurin, nan za mu zo mu yi rubutun mu kenan. To kamar dai yadda kuka sani, a nan ne gaba ɗaya tools suke masu tarin yawa. Kana iya zuwa effects ka caccanja effect na hoton ka yadda kake so, ka ɗan ƙara mishi wani ɗan kyau hakan nan in ka ga dama. Idan kuma ba haka ba, kana iya wucewa kawai kai tsaye zuwa wato wurin rubutun mu kenan, ma'ana text kenan. Kamar yadda kuke gani, sai ka rubuta abin da kake so ka rubuta. Sunan fim namu na sa mishi kama, wanda kalmar Hausa ce kamar yadda kowa ya sani. Za mu adin nashi, mu ƙara size nashi. Kana iya canja kala wanda kake so, ka sa mishi shadow for details, sai zama ya samu ƙarin wato jan ido kamar yadda Bahaushe zai ce kenan. Duk da ni ɗin ba wai Bahaushe ba ne. To ka adin text naka yadda kake so, daga nan kuma sai ka zo ka yi rubutu. Ka rubuta abin da kake so ka rubuta a ƙasa. Wani abu da ba mu yi ba shine, kana iya sa ƙasan nan ta zama baƙi tun a wurin draw kenan. Na manta da mun yi amfani da shi ya zama baƙi saboda rubutun mu ya fita da kyau. Kana iya rubuta sunan director da producer da shekaran yi, ko kuma da kamfanin da aka produce film a sama. To ina ganin za mu dakata masu sauraro sai wani lokaci. Mun gode, insha Allah.